wani sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Ciwon so ya sani hawaye na dimauta ina yin maye Sadiya ke nake ta tsumaye soyayyar rikitarin jaye ki kalli ido na karya tsiyaye. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. In ka gano wata gazara na yi rufi na sanya azara na yi gudu ina zan tsira na zo gare kike mini kara tun da dai ke ce rushina. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Kisani na so ki shine kauna kar mu bari ayyankan kauna mu roki Allah dare har rana zai biya mu bukatar kauna shi aure babbar sunna ce. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Sanki ya saka ni takaici ko na kwanta ba na barci sai dai in ta tunanin zuci ina zan ganki in daina takaici Sadiya sa shi bar rushina. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Dai wake ina yin bege Sadiya ke nake yin hange soyayyar ki dai mini shinge ta shiga zuciya na katange Sadiya sa shi bar rushina. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Mai tafiya ina yin saurikiyar kauna yau ta daure ni na rasa wanda zai kunce ni Kano da Kaduna sun kyale ni sai a Jigawa kikai kunce ni. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Kalmomin ki sun ruda ni zantukan ki suna burge ni taron mata ke nai nuni kallo na ki ya kora tunani ke ce nan uwar yarana. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Ni Usman ina yi miki zance aure na ki nake ta kwatance kare rana da maraice ke ce zuciya ta amince Sadiya karki bari ayi kwace. Ciwon sanki ne a jikina ya shiga zuciya da jinina ya ratsa cikin farko na Sadiya sa shi bar rushina. Soyayya mai kyau da nagarta ta bi jiki ta ratsa zukata zuciya ita ce ta aminta jinjina a gurin kanwata fagen ilimi kin zarce mata ya shiga zuciya